amma kuma haramun ne, tunda haramun ne shari'a ba ta duba wannan wahalan. Ko bankuna da suke cin riba, aka ce riba ne haramun ne, ai su ma suna wahala ko suna gini ko su kama haya suna biyan ma'aikata kaza, to ai ba za a ce to ina ladan wahalan su ba, domin wannan babi ne na ciniki, ba babi ne na ijara ba. Idan ijara ne sai a ba mutum katin, sai in ce wane je ka banki ka je ka ciro min kuɗi, in ka je ka dawo sai in baka naira 500 ladan cirowanka. Kaga wannan ya koma babin ijara kenan. So saboda haka wannan ba abin nan ba ijara bane, babin sarfu ne ko babin canji ne, ciniki ne, sayan kuɗi da kuɗi ne. Ko manzo sun ya riga gaya mana cewa da dinari da azurfa da sha'ir da wai, ma'ana kuɗi da kayan abinci, dole ne zama mislan bi mislin yadan bi yadin, fa manzo da awistazada faqat arba, daidai wa daida, hannu da hannu, duk wanda ya ƙara ko aka ƙara masa ya ci riba, wannan haramun ne. Wasu suna cewa to ai bankunan suna ba su wani abu, to da suka ba su wani abun da su takaita akan abun da bankin suka ba su mana, sai su zama ma'aikatan banki kenan. Kaga baka da matsala, kai ba aka ba su ko kobo ba, bankin ka zai caje ka dama don kai ajiya a wurin sa, sai su hakura da abun da iya abun da banki yake ba su, sai su daina cazan mutane. Amma in ka caji wannan, dama account ɗinka kuma ya sa kuɗin, ko kai ya mika wa kuɗin, alaƙan ka da banki daban, alaƙan ka da shi kuma kai da shi ne kuke da alaƙa, kaga business ne kuke a tsakaninku, kasuwanci ne. Kuma canjin kuɗi da kuɗi in jinsin su ɗaya ne, haramun ne, ko a shago kake ko akan hanya ko a ina ko da menene zaka yi shi. Saboda haka wannan baya halatta, ina nan akan wannan fatawan ta cewa haramun ne bai halatta ba, ko da ko wasu malamin sun ba da fatawan cewa halal ne, su a fahimtar su ne, to a fahimtar su ne haka. Amma ni yanda na suranta matsalan da wasu malamai yanda suka suranta ta wannan matsala ce wanda akwai riba a ciki, kuma POS ba a yi shi domin irin wannan ba, an yi shi ne domin manya-manyan supermarket da wuraren kasuwanci. Idan ka zo sayan kayanka, ka zo sayan kaya ba ka da cash, sai ka ba su kati sai su cire, ka sai kayan 10,000 za a cire, shikenan, don ka biya ne, maimakon ka dinga yawo da kuɗi kana yawo da kati, mai shago yana da POS ɗinsa, ka sai kaya ka ba shi ya cire kuɗi. Don haka aka yi shi, ba wai don wannan business ba. Shi yasa ba za ka ɗauko fatawa na Saudiya akan POS ka zo ka ɗabba kata a Najeriya ba, don su ba su san irin wannan ba, a shaguna suke ajewa da supermarket da sauransu. Saboda haka fatawan malamai Najeriya ne ya kamata su ba da ita, ba kuma malamai wasu ƙasa wanda su ba su business da irin wannan, sai dai su sayar maka da kaya, idan ba ka da kuɗi cash ka ba da kati a cire. Kuma ko a nan mu ma ana yin haka, ko hotel ka je kama ɗaki, yanzu akwai POS, idan ba ka da, idan ka kama hotel ɗaki 25,000, in ka ba da kati ba 25,000 za a cire maka, ba ka katinka, to wannan shi ne amfanin POS. Mutanen mu ne suka zo suka mai da shi cewa wai za su yi kasuwanci da shi, saboda haka wannan kasuwancin kuma sai ya shigar da riba. Allah ya sa mu gane. Allah rubuta a mizani. Malam, wannan tambayar da aka yi da za a gidan rediyo an gwamata da tambaya, amma sai ka sha'afa cewa to shi mai tambayar POS sai hada da cewa wanda kuma akwai wanda kuma zai je sayan kati na naira 100 sai a sayar masa 110. To wannan lalle na manta da ita ne, amma mun sha amsa ta cewa sayan kati ka ƙara kuɗi babu riba a cikinsa, domin ba kuɗi da kuɗi ba ne, ka fahimta. Idan aka baka katin naira 100 sai ka ba da 110, ai ba kuɗi ka saya ba, za ka sa ne a cikin wayanka a baka damar yin magana. Shi yasa yanzu idan kana da 10,000 a cikin wayanka credit, sai zama baka da kuɗi, ba ka isa ka fasa wayan nan ka ɗauki wannan kuɗin ka ci abinci da su ba, bai zai yiwu ba. Saboda haka kenan a sai ba kuɗi da kuɗi ba ne. Saboda haka hidima ne ake maka, aka caje ka, ko da ko an lissafa shi da kuɗi cewa kana da naira kaza, ko wannan katin naira 100 ne ko naira 500, to shari'a ba ruwanta da duba sunan da aka sa, suran abin da za a duba. Alhukmu ala shay'i far'un an tasawwuri, kafin ka yi abu hukunci ka suranta shi ya yake, sai ka ga wani babi za ka sa shi. Saboda haka an sayar maka da nambobi ne, ko an sayar maka da wata hidima da za a yi maka ka samu daman yin magana, amma ba kuɗi ba ne. Saboda haka wannan takaddun ba sa zama kuɗi, ba inda za ka je a baka kuɗi abin nan a ɗauke su a matsayin kuɗi, sai dai kawai idan mutum yana so dai sai ya yi amfani da shi sai ka sayar masa. Shi yasa idan su kansu wanda suke saran katin, ba ana sayar musu naira nawa ake sayarwa na 500, 400 da nawa, 450 misali, katin 500 a kamfanin ba 450 aka sayar maka ba, kai kuma nawa kake sayarwa? 500. Kaga in riban ne daga nan za ta fara kenan, kina zama kowa ya je saya a kamfani kenan. Sannan kuma mutumin kauye in ya saya tafi da shi garin su, shi kuwa sai ƙara naira 10,000 ko naira 20. Katin naira 100 a sayar maka shi naira 90, ka sayar 100, kai kuma in ka sayar
shikenan sai ka sayo mutum wani mutum kuma sai ya je ya ƙara naira 10 ko naira 20 so da duka ba kudi bane babu wani matsalan babu maganan kudi a ciki magana ne na cewa an baka dama magana lissafin credit din shine ake lissafi da kudi yanzu kana da kaza a wayanka ka ƙare in data ne yanzu baka ganin data ba kudi zaka sa ba amma sai fito maka me da lissafin gigabyte kuma kaga zai iya fito maka lissafin kudi sai baka lissafin giga ko MB kaga duka wannan lissafi ne kawai duk wanda akai ba matsala bane so wannan ba cinikin kudi da kudi bane cinikin hidima ne ko wasu nambobi da kudi kaga jinsin su ba dai bane saboda haka cinikin kudi da kudi shine yake zama haramun shi yasa bashi da za a baka a ƙara maka ka nemi bashin 500 a baka 450 ka biya 500 babu riba a ciki babu riba domin hidiman 450 ne aka sayar maka ita 500 kai ne zaka bada kudi amma su ba kudi bane suka baka daman yin magana ne shi yasa hidimar ana iya ƙara ta ana iya rage ta za a iya yanzu misali a ce an maka bonus in ka sa 500 za a baka nawa 1000 amma hidiman da za a maka ba za ta wuce ta 500 din ba in an ga dama kuma hidimar sai ta kai ta 750 to kaga ba lissafin kudin ne ba kudi bane lissafi ne kawai aka yi maka to da haka abinda aka yi maka din shine aka sayar maka ko an lissafa shi da kudi ko ba a lissafa ba ko an dauke shi a matsayin 100 yanda ka sa ko an ƙara maka naira 120 da ka sa 100-120 ya fito duk dai hidiman ne ba wai maganan kudin da abin nan ba maganan kudi bane ina fata an fahimci wannan bambanci na'am kai jama'a Allah ya saka mallaci ni dai da ba musulma bace sanadin aure na musulunta a shekara 17 amma yanzu musulunci yana mun barazana ina son aure na ya mutu kuma ina tsoron shirka tace mijina da abokiyar zamana suna blackmailing dina akan ni da musuluncin